wallahi mai gida ka ci amana na baka taba sani abu na kima ba wannan ma da kyar na yi. Me kika bashi da dalili me? Ba kai kace in bashi abin da ka ci jiya da daddare ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Malam, an wani lafiya? Lafiya lau. Ni ba ne wallahi malam, tun jiya ban ci komai ba. Shi ne nake so dan Allah a taimaka min da abin da zan samu in sa a baki ko menene. Tunda dai kai bako ne. Ka shiga gidan ka ce ina ladidi. Ka ce malam Hudu ya ce abin da na ci jiya. Da ba ka ci. Abin da ka ci jiya? Da daddare. To na gode malam. Yawwa. Cikin gidan nan zan shiga. Malam wai kai kace a bashi abin da ka ci jiya da daddare? Haba ladidi. Ladidi shi zo zan gaya miki cewa in ina ladidi ba ana son ana damuna ladidi. Malam bako ne fa yazo kuma yace abin da ka ci jiya da daddare shi za a bashi. Zan ki bashi abin da na ci jiya. Wai lazimin ma ba za a baka gare shi cikin salama ba?